ku ba mu gudunmawar danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaban wannan channel ɗin namu, wacce za mu ci gaba da kawo muku shirin fim ɗin farin wata shakallo a maimakon waccan ɗaya channel ɗin tamu. Mun gode. A jiya nan muka samu labarin cewar Adam A. Zango ya cire sunan 'yarsa Ummi Rehab daga cikin jerin jaruman da za su fito a cikin shirin fim ɗin farin wata shakallo season 3. Fim ɗin farin wata shakallo yana ɗauke da manyan jarumai waɗanda suka taka rawar gani a cikin wannan shekara. Ko menene dalilin da ya sa Adam A. Zango ya cire sunan 'yar tasa daga cikin fim ɗin farin wata shakallo? Har ila yanzu ba mu samu dalilin da ya tabbatar mana da cewar Adam A. Zango ya cire sunan 'yarsa daga cikin fim ɗin farin wata shakallo ta dalilin wannan reason ɗin ba. But koma dai menene za mu ji. Kamar yadda kuka sani, Ummi Rehab jaruma ce a mai ƙananan shekaru wacce ya kasance Allah ya bata basira ta acting a cikin fina-finan Hausa. So ila yanzu ba mu san dalilin da ya sa Adam A. Zangon shi ya cire sunan 'yar tasa Ummi Rehab ba. So ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ba mu gudunmawa a wannan channel wacce ita ce ake tunanin za a ci gaba da haska fim ɗin farin wata shakallo.